Wa a duba ina nashi yake a nan. Ba naka. What? Jesus! Ina jin ka. Ni na samu labari wallahi duk abin da ke tafiya na samu. Salamu alaikum. Kar ka damu insha Allah ba matsala. Ka saurare ni kawai ni duk abin da ke tafiya na sani. Ni an kawo min labari dama. Tunda an tabbatar da su din ne ai shikenan. Hold on bari dan yi magana da wasu Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An wani lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Ya gida? Lafiya lau. Ya aiki? Wallahi alhamdulillah. Da Allah tambaya muke yi. Hold on bari dan. Ina jin ka. A to ba na ga ma ba ka gani kenan ko? Ai ni shawaran da zan bada kawai a kashe su. Tunda an kama su ne amfanin su a kashe su kawai ai. Wallahi a kashe su saboda me? Dama an dade ana neman irin su. Me ya amfanin su? Sun dade suna yi ai a kama su kawai a kashe. Insha Allah kuka ce menene? A shikenan mun gane. Ba za ku yi abin nan ba? Ba shikenan. Mun gane. Mun gane. Ai da kun tsaya kun abin nan ai. Ruwa ne shikenan.